Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Magaji Mai Nakaɗan Jiha kamar yadda kuka sani. Yau na fito a cikin wannan bidiyo. Abin da yasa ko na fito a cikin wannan bidiyo na fito in nuna muku fuskata. Duk da yake kowa sanni wasu kuma ba sanni ba. So na fito akan maganar wani bidiyo ne da zan nuna muku. Da yawa akalla mu zuwa mutum 1 zuwa 2 zuwa 3 zuwa 4 ma fiye da haka gaskiya. Sun tuntube ni a profile ina cikin Facebook. Sun ce min da Allah wai Magaji Mai Nakaɗan Jiha ko akwai hanyar da za a bi a mutum ya hana a yi mishi added friend a cikin Facebook ko babu dama, ko kuma akwai hanyar da za a bi a hana a wai mutum ya hana wani ya yi mishi added requesting ko babu dama. Na ce masa ai da added friend da added requesting da abu ɗaya ne. Shi wanda zai turo maka zai maka added friend ne, kai kuma can za ka ga an turo maka send requesting, ma'ana in ka ce confirm to wannan mutum zai zama abokinka. Sai na ce masa akwai hanyar da za a bi. To shine yanzu na fito in nuna muku bidiyon. Dan haka yanzu ku biyo ni mu shiga cikin Facebook dina in gwada muku yadda za ku hana wani yayo muku added friend har abada. Babu wanda ya isa yayo maka added friend har abada. Daga nan in za ka shekara 100 buhun yashi kwaya babu wanda ya isa ya turo maka added friend. Dan haka ku biyo ni mu fara yin bidiyon. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, sunana Magaji Mai Nakaɗan Jiha, barkamu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, na ce zan koya muku yadda za ku magance wannan matsalar da kuke yawan yi man tambaya a kanta. Da kuke cewa wai akwai hanyar da za ku bi ku hana mutum ya sa ku a cikin added friend, na ce akwai. Kamar yadda na faɗa a cikin bidiyo na yanzu wanda ya gabata, ba sai na ƙara maimaitawa ba. Don haka ku biyo ni mu shiga cikin bidiyo. To yanzu zan yi amfani da bidiyo guda, zan yi amfani da Facebook shafi biyu ne. Yawwa, ga wannan shine shafi na farko wanda za mu je mu nemo waye za mu yi mawa added friend. To ina da wani profile mai suna Dan Janika. Bari in nemo shi dan aiki nake da shi. Kun gan shi nan? Yawwa, kun gan shi ya bude? Gashi nan an sa mai Dan Janika ko? Dan Janika. To wannan matsala ce in na fahimci kuke magana akan ta. Ya za ku hana kowa ya sa muku wannan added friend din? Ya za ku hana? Ko? To lalle kam idan ka biyo wannan bidiyon a hankali, insha Allah rabbi babu wanda ya isa ya ƙara ganin added friend a cikin profile ɗinka har abada, sai dai idan ka so. Don haka ku biyo ni, za mu tsallaka wancan shafi na biyu, wanda a kan shi za mu je mu kashe gurin, za mu je mu kashe nan guraren, ba za a ga nan guraren ba. Don haka bari in fito daga wannan shafin nawa. Yawwa, bari ku gani in je in nemo shi wancan ɗayan shafin da nake gaya muku, asalin wancan sunan kenan Dan Janika. Yawwa, kun gan shi nan kamar haka. Gashi yanzu na taɓa shi kamar haka. Wannan shafi na ne shi ma. To muƙaddara wannan kai mai tambaya ta, wannan shine shafin naka wanda kake so a daina yi maka added friend, saboda ta yi baka so kowa ka gaina maka added friend, ƙila ranka baya so. To da tashin farko sai ka zo nan guraren, wannan layin ƙwaya uku daga ɓangaren dama kenan, kawai shi zaka taɓa kamar haka. Bayan da ka taɓa shi kamar haka, idan ya buɗe maka, kawai sai ka taho nan inda aka rubuta settings and privacy. Kun gan shi nan, settings and privacy. Kawai sai ka taba shi kamar haka. Bayan da ka taba shi kamar haka, idan ya bude maka, sai ka zo nan guraren inda aka rubuta settings, nan guraren settings. Kun gan shi settings. Kawai sai ka taba shi kamar haka. Bayan da ka taba shi kamar haka, idan ya bude maka, sai ka taho nan ƙasa, ka sharo ta a hankali, za a ga inda aka rubuta privacy settings. Yawwa, kun gan shi nan da wani katon kwado kamar na gidan yari. Kun gan shi privacy settings. To nan gurin kawai ake bukata ka taba. Bari in kewaye muku shi da jallahi ku gani, saboda za ku kalle shi da kyau. Bari ku gani. Yawwa, to gani na kewaye muku shi da jallahi, sai ka taba shi kamar haka. Bayan da ka taba shi kamar haka, yawwa, network. To a nan guraren matsalar take. A nan gurin ne dukan karshe, daga shi ba sauran wuri za ka ƙara shiga. Yanzu wannan shafin na Dan Janika sirri, idan na kulle shi, idan na kulle gurin, babu wanda ya isa ya ƙara turo min added friend. Kun gan shi na inda aka rubuta how can send your friend request ? Bari in kewaye muku shi da jalayi ku gani. Gani na sa mai jalayi na kewaye shi, sai ku taba shi kamar haka.
bayan da ka taba shi kamar haka idan ya bude kun ga wannan tick din na sama da kuke kallo, wannan tick din da kuke kallo, wannan bari in samu ku kibiya ne doguwa. Yawwa, to wannan wannan shudin tick din da kuke kallo kamar haka gashin da wani kwallo mai kama da duniya. To anan guraren abin da ake nufi in ka bar shi anan guraren to kowa na duniya zai maka added friend. To yanzu ya zamu yi mu hana kowa ya yi mana added friend? Ga yana an rubuta friend of friends. To sai ka zo ka taba nan guraren za ka ga wancan tick din da kai a sama ya dawo nan ƙasa in dai ka taba shi so daya haka. Bari ka gani, to bari ku gani. Yawwa, to kun gani ko? Kun ga yanzu ya zo ya yi tick ko? To yanzu a duk duniya wannan profile din na wani dan janika sirri, babu wanda ya isa ya ƙara turo mana added friend. Yanzu kawai shikenan mun haka in dai kai haka to insha Allahu rabbi ka magance wannan matsalar taka. Babu wanda ya sai ƙara turo maka added friend a cikin profile ɗinka insha Allahu. To yanzu ya za a yi magana hakan yayi koko bai yi ba? Sai mu koma wancan ɗin shafin nawa, tsohon profile ɗina kenan mai wanda na sawa magaji mai na kaɗanja. Sai ka taɓa shi kamar haka. Yawwa, to yanzu bari ku gani nan guraren, a nan gurin zan yi sacin ko? Bari ku gani in yi sacin ɗin. Yawwa, bari ku gani taɓa shi ya buɗe. To kun ga wannan shine tsohon profile ɗina. To yanzu ya za mu gano wancan ɗan janikan a gurin nan da aka rubuta added friend yana nan koko baya nan? To sai mu zo nan bari in nemo shi. Yawwa, to sai mu rubuta ɗan janika, ɗan ja yawwa nika. Yawwa, to gashi nan ma ya fito. Sai in taba shi kamar haka. To kun ga na taba shi kamar haka. Bari ku gani ya bude. Yanayi ne na network ɗin bai da kyau. Network ɗin ne baya da kyau sosai. Yawwa, kun ga shi gashi ya fito. To kun gani yanzu ko? Sai dai aka ce mene message. Kun ga yanzu gurin ya bace. In kuka lura da zanen guraren akwai inda aka rubuta added friend. To kun ga yanzu babu shi. To inda ka bi wannan to insha Allah rabba har abada a duniya ba mai ƙara tulo maka added friend. Da wannan nake kawo muku ƙarshen wannan bidiyo nawa. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya. Kar dai ka manta da taba mun subscribe ɗina da Allah. Na bar ku lafiya. Daga ni na kuma gaje mai na kaɗanja taskar hikima. Allah ya sa mu wanye lafiya.